Hajiya Balaraba Ganduje yar asali wane za ya da ke. Mai kyauta sallah na zuwa a na kwalle da tafi wannan. Alquran ba dai sallah ta taho ba. Allah uwa taki da Hajiya Balaraba Ganduje ta ganna na haɗu. Ta ba wallahi ta fi shekara ba ta ganni ba. Ta ganni na yi kiyin. Masoya wannan kyau kuma da ake zubawa duk na ɗauki sallah ne. Wai kai ina ruwanka ne? Ina ruwanka da ni duk inda nace saboda naci ya ka biyo ni ka ga ko ɗayan ga maka ni ba na son wannan naci kawai kenan nace ba na son ka ba na son ka ba na yi da kai haka ne ke mun za ban sako ne mai girma Hajiya Balaraba Ganduje ta bani baki amma tun da kin ne dan iska kowa Allah ya haɗa dan Allah ɗaya Allah sarki masoyi sai kira dan Allah ka yaƙuri dan Allah ya haƙuri su kina ai ban san aiki wannan inuwa ce ba ta kyamar kowa ta goga Allah maka alruci ne kira kira tunda ba ke so ai kenan wallahi ina so a'a kai ma ina son ka Allah sarki masoyi da ina zuwa bari in gani ku ina ruwanka wallahi ba zan bude ka gani ba ina ruwanka ai daman dan an zana ce ina son ka cika tafi ka bani haka zaki kwarai daman can ka nake yi haka zaki wallahi ba zan baka ba Allah ka ishe maka can da barwan da ba ko ba a gaban ka zai shirya fitowa da ni daki ma in je kan wani ya zo nan ya ga shiryawa to salamu alaikum al'umma jihar Kano barkanku da sallah da fatan duk musulmin da ke jihar Kano da duniya baki ɗaya da Najeriya mu ne muku barka da sallah Allah Ubangiji da ya sa aka yi ibadun nan Allah ya ashi addu'a da ibadu lafiya Allah ya kare mu ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya sako daga wajen Hajiya Balaraba. Kai bari billahi lazi war ma zan yi sirara anan ni da ke mu da ki ganin ta fara wai mai gida da kukan tsarki shargalle bari fito miki a mutum sak ba wani abu ne yasa na tsamacin nan gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan da yan safarawa ni ma zan samu wanda zan rika rage zafi ko kuwa ai ni dan ma Allah ya rufa asiri kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan ka muku wannan ƙatishin mu na shargalle shiryawa Abubakar Usman Kilina ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV ba da umarni Ahmad Safwan DZ labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat shargalle sai ku subscribe ku danna mana ƙarawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV a nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare shargalle sun buga dice din sun buga ƙararrawar sai dai kunnan jaki da uwar shegu aka yi masa shargalle.